To fa ga wani albishir ga al'ummar jihar Kano, maza da mata, manya da ƙanana. Tabbas muna sanar da cewa yau ne ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2024, wanda saura awoyi kaɗan a yi bankwana da wannan shekara. Daidai gabar da kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya rattaba hannu akan kasafin kuɗin sabon shekarar da za mu shiga, wanda zai fara aiki a gobe-goben nan ɗaya ga watan Janairun shekarar 2025. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi bishara akan abubuwan da kasafin kuɗin na shekara mai zuwa zai mai da hankali a kai, da kuma abubuwan da za a ba wa fifiko. Ku saurara ku ji daga bakin Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Abba gida-gida. Kuɗaɗe ne wanda aka ware domin bijiro da ayyuka wanda za su taɓa rayuwar al'umma, su inganta harkokin ilimi, harkokin kiwon lafiya, harkokin noma, harkokin tallafawa al'umma, musamman irin yadda aka bijiro da wato taimakawa matasa maza da mata, musamman wajen koyar da su ko horar da su sana'o'i da ba su gudunmawa na rike kansu, da ayyuka na tituna wanda aka bujiro da su, da sauran abubuwa wanda ya kamata, kiwon lafiya, samar da ayyukan yi, har da kyautata wa 'yan jaridu muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimaka mana, ya ƙara ba wa Kano